ai haka ni ma nake jin labari wai Ismail ya samu soja. Ismail din ko? Ai tuntune yana can ma ana ta buga training an ma posting out din su ma. Wallahi ne masa murna. Haka aikin ya samu. Aiki ya samu. To da ana irin haka din ai. A babba fa ya fita fa. Allah, a babba ya fita. Ku ce muna sa ran insha Allah kannin mu duk za su zama sojoji kenan. Ai nake ga maka ne kai na ina ga maka aiki sojoji. Kai na ina so dai. Kawai da ake ciki ne. Wannan halak. Galiya ne. Dan halak. Yanzu kike magana can ka ba. Da shi muke bada labari ka gaskiya ne ka ce kun ji labarin na shigo. Gaskiya na yi farin ciki da wannan aiki. Hakan ma ne walle bari shi gida dai. Ku lafiya. Soja maganin wani soja. Soja marmari da kane. Allah sarki wane ne kuma yake kwakwasa kofa Allah ka ga abin al'ajin yanzu na fallata an da ke kofar na kwankwan kuma waye zai dawo ina ji ya dawo wane ka san kai wai wannan irin mutum ne ya zo ya kwankwasa mun kofa kuma ya gudu amma wannan duk mutumin da na gani sai na bige Allah ba zai yi mutum ba ka yake bai hana ka sake Gatanan Listen up. the Prince Sango. We are back again. Pastor Dance Production. Basu bayani. Ku da rediyon ku domin ku saurara. wallahi kai Balla ka tuwar rana mun hankali ka tuwar rana mun hankali ya za a yi kuma kana Mana ma maka zo da ka ci haka da to wane ne ka zo kana ka soja ne ni yanzu ma daga can na dawo. soja Eh. la sharika lahu Allah